Assalamu alaikum warahmatullah. Ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel din wato A.J.Y Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel din, ka daure ka yi mana subscribing ga channel din nan. Sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video YouTube za su ba ku alama gashi musa sabon video kaga sai ka kalla. Sannan idan wannan bidiyon da zamu yi ya burge ku, ku daure ku yi mana liking ga wannan video saboda ku ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma ku ba YouTube dama su yada mana bidiyon mu a sassan duniya insha Allah. Muna godiya ga wanda yake da tambaya ko yana buƙatar a yi mishi wani video wanda bai fahimta wani abu ba, zai iya mun magana a comment insha Allah. Idan na gani zan ba shi amsa. A yau insha Allah zan nuna muku yanda abubuwa guda 5 masu muhimmanci a WhatsApp wanda ya kamata a ce kowa ya san da su. Insha Allahu duk wanda ya kalla wannan video na san zai amfana. Yanzu za mu shiga WhatsApp ɗin mu kamar yadda kuke gani ga WhatsApp ɗina na a gefe. Bayan ka shige shi zai fito maka ga chat nan, ga status, ga calls, su ne abubuwan da suke a farko. To yanzu ba su za mu shiga ba, za ka je ɓangaren damanka can sama za ka ga ɗigo guda 3 sai ka danna shi kamar yadda kuke gani. Zan danna gashi nan a nan gefe, gashi nan a gefen nan sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zai fito maka da abubuwa daban-daban, wanda na farko shine new group wanda ba shi zamu yi magana akai ba, wanda kowa ya san wannan. Na biyu zamu yi magana akan shi new broadcast. Wannan new broadcast din da mutane da yawa ba su san ma'anar shi ba, yana da amfani sosai. Sau da yawa wa'insu zaka ga suna son su yi turawa abokanansu ko su turawa mutane message a lokaci ɗaya, kamar akalla yana da mutane kusan 100 yana son ya tura musu a lokaci ɗaya. To ba WhatsApp ba su ba da daman ka tura wa mutane abu da yawa a lokaci ɗaya ba, amma ta wannan hanyar shi kadai zaka iya tura wa mutane da yawa, sama da 100, ba ma 100 ba, sama da 100 zaka tura musu abin da kake so a lokaci ɗaya, abokananka kenan. Yanzu abin da zaka yi shine zaka danna kan new broadcast din nan, gashi nan kamar yadda kuke gani, new broadcast. Bayan ka danna shi a nan abin da suke cewa yanzu zaka yi selecting, wato zaka zaɓi mutanen da kake son ka tura wa video ne ko audio ne ko document ne ko picture ne ko ma menene abin da kake son ka tura wa mutane abokananka, sai ka yi choosing wannan contact din da kake so. Tun daga contact ɗinka sun fito kala-kala sai ka zaɓa wanda kake so. Misali muna son mun zaɓa misali 2, an ƙara zaɓen 3, an zaɓa 4, an zaɓa 5, misali ga sunan daban-daban. Sai ka zaɓa contact ɗinka misali sama da 20 ko sama da 100, sama da 200 har zuwa 256 duk zaka iya zaɓa in contact ɗinka sun kai haka zuwa 256 sai ka zaɓe su. Bayan ka zaɓe su sai ka yi choosing wannan, sai zaka ga inda aka sa mark a nan ƙasa gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka danna kan shi. Bayan ka danna yanzu ka zaɓa, yanzu ka samu hanya mafi sauki wanda zaka tura wa mutane da yawan. Yanzu kun ga kamar misali yanzu gashi nan ga yanda yake nan. Yanzu sai dai kawai na duba contact me nake son na tura musu sai na zaɓa. Yanzu misali ina son na tura musu wato ina son na tura musu picture ne, kamar ina son na tura musu wannan picture din. Yanzu kawai sai dai na yi send. Bayan ka yi sending, mutane guda 6 din nan da muka zaɓa duk zai kai musu a lokaci ɗaya ba tare da wani matsala ba. A maimakon aje kana turawa ɗaya bayan ɗaya, yanzu ka samu sauki. Idan ka danna wannan new broadcast din zaka tura wa mutane fiye da 200 insha Allah a lokaci daya. Yanzu idan suka hawo online duk za su gani a lokaci daya. Idan kana son bayan ka gama tura musu, in kana son ka yi deleting sai ka yi deleting din shi. Ga inda za ku ga an sa delete a ƙasa, can ƙasa zaka ga an sa delete broadcast, sai ka yi deleting. Idan kana son kuma ka ƙara members din da kila members din ba su isa ba, akwai wanda kake son ka ƙara, sai ka danna kan edit, wato edit wannan wajen. Bayan ka danna shi yanzu mun danna shi sai mu ƙara selecting in members inda muke so, ga sunan daban-daban. Bayan ka danna sai ka danna mark din nan, shikenan ka gama. Idan ka gama sai ka yi deleting kamar yadda na nuna muku. Sannan abu na biyu wanda zamu nuna muku shine WhatsApp web. Wannan shine abu na biyu wanda zamu nuna muku a cikin abubuwa guda 5. Wannan amfanin shi shine sau da yawa wa'insu suna da computer ko suna da laptop, suna son su hada WhatsApp ɗinsu da laptop ɗinsu, kila su dinga yin chatting a laptop ɗinsu ko a WhatsApp ɗinsu, ba sa so su dinga yi a waya. Sau da yawa idan kana son ka yi kalan wannan abin da zaka yi shine kawai ka samo system ɗinka ka kunna shi, sannan ka yi linkin
wayanka da system ɗinka, wato za ka yi scanning wani code, akwai code inda za ka yi scanning, kana yin scanning din shi a wayanka a system ɗinka kenan, kana yin scanning din shi kenan zai fito sai ka ci gaba da amfani da shi a system. Wannan shi ake kira scan QR code. Wa'innan ga masu amfani da computer sun gane abin da nake nufi. Idan kai baka amfani da shi ba abin da ya shafe ka da shi. Sannan abu na uku wanda zamu nuna muku a cikin jerin abubuwan nan guda 5 shine wato gashi nan state messages. Message inda ka musu star, to duk message inda ka yi star akan shi, idan ka zo ka duba kan wannan za ku ga message in ga sunan. Ni yanzu ban yi star akan kowane message ba, amma misali idan na koma zan yi misali ga wannan message in zan yi star akan shi. Bayan ka danna kan shi, ka danna shi da karfi, sai ka duba sama za ka ga inda aka sa alaman star nan sama kenan kusa da delete, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, to yanzu idan muka duba can baya za ka gan shi wannan message in ya fito, ka samu sauki. Idan misali ka yi su da yawa, kawai kana danna kan wannan dinnan stay messages, kana danna su za ka ga message in, kun gani gashi nan message in ya fito. Idan kana neman shi cikin sauki kawai za ka gan shi gashi nan abin da muka danna. Kaga wannan shine hanya mafi sauki. Sannan abu na hudu wanda zamu nuna shine change number. Wannan sai ka shiga settings, zaka shiga settings ɗinka ne kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna alaman ɗigo guda 3 zaka ga settings a ƙarshe gashi nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna settings zaka ga inda aka sa account, shine abu na farko, wato gashi nan account, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zaka ga inda aka sa change number, gashi nan shine abu na 4. Bayan ka danna shi, amfanin wannan change number din, duk lokacin da kake son ka canza number ɗinka, a maimakon ka yi deleting din WhatsApp din, ka yi deleting din, in baka son ka yi deleting din WhatsApp dinka, kana son ka canza number ne, kila wancan number ya bace ko kuma baka son ka dinga amfani da shi a WhatsApp, to sai ka yi amfani da wannan wajen da muka nuna muku. Sai ka danna change number. Bayan ka danna shi zai fito maka da wa'innan abubuwan, in ka karanta zaka fahimta. Sannan ka danna next a can kasa. Bayan ka danna next sai suka ce maka ka sa old number, wato tsohon number da kake amfani da shi, wanda kake amfani da shi sai ka sa a nan. Bayan ka sa sai ka sa shi kuma new number a nan kasa, sai ka danna new number a na biyun nan. Kana danna sai ka sa next. Bayan ka sa next, insha Allah shikenan ka samu sauki, number ka ya canza. Duk mutumin da ba za ka yi, duk wanda kuke chatting da shi za ku ci gaba da chatting cikin sauki, ba abin da zai canza insha Allah. Sannan abu na ƙarshe wanda zan nuna muku shine deleted message. Sau da yawa wayan suna son su yi deleting din message din su, misali suna son su yi deleting account din su, ba sa son su dinga amfani da WhatsApp, za su ce sun dina amfani da WhatsApp, kila sai nan gaba za su koma Facebook ne, ko za su koma Telegram ne, ko makamancin haka. To abin da za ka yi shine kawai, ko kuma an samu wani akasi, kana son ka canza WhatsApp din gaba daya, kana son ka koma business account ko wani makamancin haka, abin da za ka yi shine za ka ga inda aka sa delete account a nan ƙasa. Kun gani kamar yadda kuke gani an sa delete account, gashi nan shine na ƙarshe. Bayan ka shiga account kamar yadda muka nuna muku, kana dannawa sai suka kawo maka to ga abubuwan da idan ka sa, in kana son in kai deleting account ɗinka ba za ka ganin su ba. Duk message ɗin da kake da su akan WhatsApp ɗin ba za ka gan su ba, duk za su fita. Groups ɗin da kake da su duk za a yi deleting ɗin su, ba za ka ganin su ba, ko da a ce ka ƙara yin login daga baya. To bayan ka danna sai ka je can ƙasa, sai ka sa number da kake amfani da shi. Bayan ka sa number ɗin da kake amfani da shi a WhatsApp, sai ka danna kan delete. Ga delete nan za ku gani kamar yadda kuke gani, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, shikenan WhatsApp ɗinka ya zama expired, wato ya zama an yi deleting, baka da wani matsala, shikenan an gama. Wannan shine karshen bidiyon mu. Kar ku manta ku yi mana liking ga wannan bidiyo saboda ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna godiya, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.